Cikin shimfiɗa an ji cewa wani jinnu mai suna Tinake ya ziyarci gidan mashahurin malamin nan da ke cikin garin Bauchi mai suna Sheikh Tahir Usman Bauchi. Amma dai shi wannan jinnu yana jikin matashin nan ne da ke kofar Gombe mai suna Babangida, wanda a kwanakin baya aka ji hiramu da shi inda yake cewa ya yi gamo da jinnu masu suna Hayatuddin Usman Bello da kuma Sulaiman, inda shi wannan aljani Tinake ya buƙace shi kan ya ziyarci gidan mashahurin malamin da ke cikin garin Bauchi wato Sheikh Tahir Usman Bauchi. Tambaya nan ita ce, me ya makasudin ziyarar? Amsa nan kuma ita ce, shi wannan jinnu dai ya bukace shi ne ya kai shi gidan Sheikh Tahir Usman Bauchi, domin a cewarsa yana so zai karɓi kalmar shahada a wurin shehin, kuma Allah da ikonsa hakarsa ta cimma ruwa, domin shehi ya fito sun gana har ma sun yi magana baki da baki, ga ma yadda lamarin ya wakana. Ya faɗi duk abin da na faɗa. To shi kenan zai zo baya zuwa shi kenan ya yace la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ashhadu an la ilaha illallah وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله shi aljanin ya taɓa yin kirista ko bai taɓa yi ba? Ni kirista ne. Kirista ne ni. Ka taɓa yin kirista ko? A ciki wa na ke. Lokaci ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa cikin wannan larabci ka ce ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka ka yadda Allah shi kadai ne Ubangiji wanda ya halicci saman da ƙasa ya halicci komai da kowa. Ka ce ka yadda kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ya yi koshi da wannan addini na Islam. Ka ce kuma ka yadda annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Sai dai kuma shi annabi Isa an halicce shi da wani irin abun mamaki, Allah ya yi shi yana da uwa ba shi da uba. Kamar yadda annabi Adam ba shi da uwa ba shi da uba. Ya yi Hawwa'u tana da uba ba ta da uwa. Mu kuma yi muna da uwa muna da uba, amma ubanmu ba shi ne ya halicce mu a cikin uwarmu ba. Kowa Allah ne ya halicce a cikin uwarsa yadda ya halicci Isa a cikin Maryamu. Ba uba ne yake da ikon halittar yaro a cikin jinjiri a cikin matarsa ba. Ka yarda ko? Ka ce alhamdulillah. Ka zo musulmi ka ce alhamdulillah. Me ya sunan ka shi aljanin mai sunansa da? Sunana Suleke. Na? Suleke. Suleke. To yanzu wani suna ke so na musulmi? Wannan ka ba ina so. Na? Wannan ka ba ina so. To kace sunanka Muhammadul Mustafa. To na gode. Muhammadul Mustafa. Allah ya raya ka cikin musulunci. Allah ya matar da mu a cikin musulunci. Allah ya tashi mu gaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yanzu zai je yi wanka ko zan je ka je kai wanka. In kai wanka muna da sallah 5 kullum. Idan rana ta yi kusan fitowa sauran awa 1 muna da sallan da ake kiranta sallan asubahi. Sannan kuma in karfe 1 na rana ya yi akwai wata sallah tana somawa da karfe 1 har zuwa karfe 2 har zuwa karfe 3 lokacinta ne sunanta azhar. Muna da wata sallah kuma bayan karfe 4 har zuwa faduwar rana sunanta la'asar. Muna da wata sallah kuma bayan karfe bayan rana ta faɗi muka yi ta sunanta magariba. Bayan nan kuma da awa 1 muna da wata sallah sunanta isha'i. Madalla alhamdulillah Allah taimake mu. Akwai kuma bayan wannan sallah akwai zakka in kana da kuɗi in sun kai zakka sai ka fidda zakka ka ba ƴan uwanka aljanu miskinai. Kuma akwai zuwa haji akwai azumi na watan Ramadana. In lokacin yayi sai kai azumi tare da mu jama'an musulmi. Akwai aikin haji wanda muka sa a gaba yanzu shine na 5. Alhamdulillah mun gode Allah. Yanzu muna da
yan aljannu wanda suka shiga dariƙan mu ma na tijaniya wanda muke tare da su sun fi 5,000. Sheikh Tahir Usman Bauchi kenan yayin da yake musulantar da aljani Cinake. Bayan haka ne sai kuda ta zanta da shehin malamin kamar haka. Sai kwanan bayan ma wani ya zo ya musulunta na wajen mu. Masu shiga dariƙa kuma da yawa kullum suna zuwa suna shiga dariƙa wajen mu. Dariƙa tijaniya. Wato yalla Allah ya ajiye bayansa yadda yake bayyana gare su, akwai bayansa mafifita, fiyayyun bayansa zaɓaɓɓu ana kiransu annabawa. Wurin da Allah yake bayyana gare su daban ne, wani ba zai iya ɗaukan irin abin da suke iya ɗauka na tauhidi. Amma akwai abokan zaman su ɓoyayyu ana kiransu mala'iku. Yadda su ainihin annabawan ba sa sabon Allah, su ma'asumai ne, mala'iku ɓoyayyun ma da tare da su su ma kiyayayyu ne, ma'asumai ne tare da su annaba. In an dawo ƙasa da wannan wurin kuma akwai waɗansu bayin Allah ana kiransu aljannu, su kuma tun da an dawo cikin jama'a inda ake samun wani akwai sakon Allah akwai bautan Allah, to yadda mutanen suke haka su aljannun da suke ɓoye ma suke. Akwai mutanen kirki akwai mutanen da ba haka ba, wa inna minna salihuna minna duna zalik, minna minna muslimuna minna alqasiruna. To su ne abokan zaman mutane wadanda suke boyayyu wanda suke boyayyu na annabawa su ne mala'iku. Yadda annabawa ba sa sabon Allah su mala'iku ba sa sabon Allah. Wadannan boyayyu tare da jama'an mu kuma su akwai masu sabon Allah, akwai wanda suke manyan bayin Allah cikin aljannu, akwai kuma kafirai a ciki. In an dawo ƙasa gaba ɗaya ƙasar ta ƙuyina kenan, to nan kan dukkan su gaba ke daya aljannun ba a kiran su ma aljannu, shedanu ake kiran su, ba musulmi ko ɗaya a cikin su. Akramakallahu, so suna iya ganin mu ba maganin su. Ta za a iya tabbatar da cewa kamar yanzu musulunci da ya karba gaskiya ce? Ai gaskiya ne. Hadin da mun yarda da alkur'ani, duk abin da alkur'ani ya faɗa gaskiya ne. Na yi maka bayanin akwai mala'iku, ba ma ganin su, suna tare da mu, suna ɗaukan maganganun mu, suna rubutawa, suna ɗaukan ayyukan mu, suna rubuta mala'ikun da aka haɗa mu da su ne. Aljannu ko mun yadda akwai su, amma ba ma ganin su kamar yadda Allah ya faɗa mana. Inna wa ilaykum wa gabilu min haythu la tarawnahu. Saboda haka yadda da Allah yana da mala'iku dole ne a wurin musulmi. Yadda da Allah kuma cikin bayansa akwai mutane akwai aljannu dole ne a cikin musulmi. Qur'ani ya sha faɗa. Allah da ƙarshe ko akwai wata nasiha da za a yi musamman ga al'ummar musulmi? Sai nasihar da za a yi dai shi ba wai aljannu kaɗai ba, dukkan ma musiba bala'i da yake sauka a cikin ɗan adam, Allah ya ce ɗan adam su suke jawo kansu. Duk abin da ya samu na bala'i ma a sa min musibatin bi ma ka sabata yi kuma ya ku an kaze. Duk bala'i da ya same ku ɗan adam ku kuka jawo da kanku, ko aljannu ko wani abu ko gobara ko sata ko halaka ko kwailala ko menene dai, da abin da ya bata ran dan adam to bala'i ne daga Allah, shi kuma shi dan adam ne shi ya jawo a cikin sabon da yake yi. Saboda haka mutane su bar sabon Allah. Sheikh Tahir Usman Bauchi yayin da ya musulantar da wani jinnu mai suna Cinake wanda ke jikin matashin nan da ke kofar Wambai mai suna Babangida. Amma a yanzu jinnu Cinake ya koma Muhammadu Mustapha. Wannan kenan. Ai da amma haka hidimar duniya take, domin ana bikin duniya ake na kiyama. Kamar yadda aka ji a farkon shirin, jigon labarin mu yau shine batun mutum ya tona kabari ya rika kwanciya a ciki da nufin wazantar da kansa, kamar yadda a shekaru 4 zuwa 5 da suka gabata, Dahiru Garba wanda a baya ake ce masa Jojoye dan malam yayi tambaya a nan. Shin har yanzu yana nan akan bakarsa ko yaya? A wannan jikon ma, kwarya ta yi sa'ar ganawa da Dahiru Garba kan wannan batu, don haka ga tumin farko na tattaunawa kwarya da shi. Gaskiyar magana dalilin da ya sa na tona kabari a cikin gidanmu a kuma hurimina, a cikin gidanmu ma a hurimina, ba komai ba ne, saboda ni na tona kabari a matsayin yana sa ni tsoron Allah ne, yana tsoratar da ni, ban ce wani ba. Ni ina tsoratar da kaina ne, ban ce wani ya tsorata ba.
ni ina tsoratar da kaina ne a matsayin wato babu abin da yake bani tsoro a cikin rayuwa na abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya yi wanda yake firgita ni kamar kabari. Shi yasa na matso da shi kusa da ɗaki na, musamman ma na raba na ki shigan su biyu a dare. Wani lokacin na kan shigan shi da karfe 3 dare ko daga 2 dare zuwa 3 dare kafin a yi sallar asuba sai in fita. Wani lokacin in na fito neman in dan fita neman abinci da safe sai in shiga, saboda ina wa'azatar da kaina cewa yanzu gashi na shiga wannan kabari ban gyara ayyuka na ba. In ina cikin kabarin fa kenan nake wannan tunani, sai in ce yanzu gashi na mutu ban gyara ayyukan da na yi, laifukan da na yi a baya ba, to yanzu ya mala'iku da zo su tambaye ni me ne shirya gaya musu. Sai in yi sauri in ina wannan tunanin, sai in yi sauri sai in tashi, sai in ce ikon Allah ban mutu ba, ashe ina da daman da zan je in gyara laifuka na tsakanina da al'umma, ina da kuma lokacin da zan gyara tsakanina da Allah. Sai in je in yi amfani da ilimin da ubana ya bani, in kuma amfani da ilimin abokanansa malamai, in tattambe su ya mutum zai yi gyara laifukansa, ya mutum zai yi istighfari, ya mutum zai yi salati wa annabi, ya mutum zai yi tuba Allah ya karba. To sai ka ga mutum kafin lokaci yayi sai ka ga abin da ake tsammani na abu na lalacewa ko kuma na tawaya sai ka ga abin har kayar kwabaɗinsa. So shi kabari wani abu ne wanda yake dukkan musulmi zai shiga cikin sa, kuma duk wanda baya fatan ya shiga kabari to bai shirya makomai, yayi wani abin da bai so ya shiga ciki ne, ya tabbatar da cewa akwai mummunan abin da yi. Ka san shi kabari idan ka shige shi kaga kunama ko maciji ko wani abin da ya saba ma hankalinka to kai ka zo da shi. Shi wani waje ne wanda yake babu komai tashin hankali ko rikici a cikin sa, in ka ga rikici ka zo da shi. To saboda haka duk mutumin da ka kana tsoron shiga kabari ko bai son a masa maganar kabari, to wani lokacin abubuwan da ya shirya ne bai shirya tuba musu ba, yana tunanin in ya mutu Allah zai ya kama shi. To wannan din ma yana da dama akwai wanda ma baya tunanin kwata-kwata, akan yana tunanin ba zai mutu ba ko ya je ta aikata wasu abubuwan da bai kamata ba. Dahiru Garba, idan muka dubi jihar Bauchi ko mu ɗauki ƙwayar garin Bauchi, akwai dubban ɗaruruwan mutane a ciki, kuma kusan ma iya cewa babu wani mutum wanda ya fito a zahiri muka san shi wanda ya tona kabari da rayuwarsa bai mutu ba ya shiga ciki ya kwanta a matsayin kabari ya masa wa'azi. Kai wani abu kake yi na musamman, wani laifin da kake banta da sauran al'umman cikin garin Bauchi yasa ka tona wannan kabari ko kuma menene haka? Wannan tona kabari ni ma na gani ne a wajen wani tabi'una. Tunin farko na zan taura ƙwarya da Dahiru Garba, mutumin da ya tona kabari a cikin gidansa kuma yake kwantawa a ciki don tunatar da kansa jan aikin da ke gabansa, wala Allah ya yi wa kansa kiyamul laili. A shiri na gaba da yardar Allah za mu ɗora, kuma da hakan za mu tsere shirin na yau.